ita gwamnatin ƙarya take ma kuɗaɗen da ta ce ta fitar a takarda aka fitar da su ba a fitar da su a wajen. Ba na zahiri ba ne. Ba na zahiri ba ne. Na'am. Ɗaya kenan. Kamar yadda take a kowane ministry. Kuma in ka duba idan ma ka ta da tiriliyan 5 misali a tsaro. Tiriliyan nawa ta fitar a yin titin Lagos Calabar? 15. To wanne ne ya fi nauyi? Daga rayukan 'yan arewa ana kashewa. Ka gane? An cire tiriliyan 5 don duk ƙasa baki ɗaya. Nan aka zo wasu ministocin an ce an ba su biliyan 100 kaza. Amma abin da suka samu bai fi miliyan na banza ba. Saboda haka gwamnatin take. Gwamnatin nan ko kuna so ko ba kwa so maganar ita ce. Shi Tinubu kamar yadda shi da bakinsa ya faɗa. Ya ce ina daɗa tara kuɗi ina daɗa jin daɗi. Ya kamata. Duk da shekarun nan. Ato ina ruwansa da shekaru. Maganar ita ce idan kuka duba rayuwar Tinubu shi a Lagos tunda ya zama gwamna 1999 ko? 1999. Har rana irin ta yau shine gwamna a Lagos, shine mai Lagos. Yana rike da ita da dukiyarta. Abin da ya yi kenan yanzu yake a Najeriya. Da bakinsa yake cewa the more money I have, the happier I am. Saboda haka shi a ƙwaƙwalwarsa in ba kuɗi ya tara ya haɗa kowa ba, ya hana kowa komai ba, sai shi kansa gani yake abubuwan bukatunsu ba za su biya ba.